Hausa Legit TV. Assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan tasha tamu mai albarka ta Hausa Legit TV. A wannan bidiyo za ku ga martanin da Nafisa Abdullahi ta mayar kan abin da mutane suke yayyada, inda take cewa kamar da kuke gani a wannan post ɗin nata da ta wallafa a Twitter, mun san wanda ya wannan abin, sannan wallahi sai yayi nadamar wannan abin da ya. To ana cikin haka ne kuma sai wani bawan Allah da ya mata reply akan postin din nata na Twitter inda ya hada da wasu hotuna nata wanda suka dade da fita ita da wasu a club, yake cewa muna yi wa mutane hauka da waye, mun dade da san tatacciyar yar tasha ce ke, ban manta ba, Allah ya shirya mu baki daya. Ana cikin haka ne kuma sai ga reply ɗinta wanda ya nuna ta fusata ne, take ce masa kamar yadda kuke gani a wannan post ɗin da take faɗa, inda take cewa ba na magana, hayaniya ba abina bane ba, amma duk abin da yake yawo akan mutanen wannan zamani ni ma akwai shi a kaina. Ku sani kasancewa ta fi bulifilgas ba zai hana ni nuna tashanci ba, tunda duk 'yan tasha ne a nan, duk mu haɗu mutuncin juna, tunda abin da most of you ke so kenan. To jama'a, sai mu iya bakin mu, sannan mu daina ƙoƙarin tozarta 'yan uwanmu musulmai.